uwar da shi. Ke ma na san kin sani. Yanzu ki duba ki gani. Ɗan faɗin layin nan. Mu kaɗai fa muke suya a wurin nan. Kuma ya zama dole me in ba za ku samu rufin asiri ba. Allah sarki kake ji komai. Ai komai yana da lokaci. Kin gane neman halakar mu muke. Kawai ki yi haƙuri ƴan uwata. Wannan daga Allah ne. Sannu? Yawa. Ba da ki kone ba ko? Na ban kone ku su. Dan ci gaba da suya. Suya a wurin? Na nawa za a ba? A bani na 500. Kai, ai ba za ta kai ta 500 ba. Ok, ba ta kai ta 500 ba? Eh. Ok, ga ku. Ba damuwa. Ai ga yara nan da yawa sai a raba musu. Allah. In yi so sauran kuɗin sai ku riki sanya. An gode. An gode. Ba damuwa. An gode. Ba damuwa. Uwar da shi rikici ko kuma zamba haka yake samu Kai. Wallahi ai ko yau in gaya miki kuɗin mu mun samu ƙari. Amira, Na'amma. nawa kuka cinikin awaran nan? Na yi 1,050 na yi. Kai ba Halifa? Biyar ne amma Naira 1,110 ne nan ya dai? Umma ai canjin wani ne zai zo kuma ya ansa ya ce. To ai baki a haɗo min da su ba sai ki rike gobe in Allah ya kai mu. To, Sai a kai masa dan da yau dai kan ba inda zaki muna da aiki a gida. Kai ba Halifa? biyar na samu amma na kashe 50. A ci abinci da 50. To ai shi kenan. Lallai 500 to Allah ya muku albarka. Allah sa a gama duniya lafiya. Umma kuma mutane suna ta cewa wai awarar ba kabeji ba kabeji. To kin ga naira 50 ki je gidan Indo mai kayan miya. Eh. Sai ki sai tumatirin 20, kabejin 30. A je ta wannan 50 din ware ta. To, Shi kuma mai wake sai mu je mu kai mai kudin sa na jiya sai mu sake dauko wani. eh. Sauran kuma sai mu cefa ne mu sa a bakin salati. Sai kuma goben Allah ya kai mu. Allah ya muku albarka. Wannan ki adana a hannunki. Na cefa nan gobe ne ba na yanzu bane. Kudin wake kuwa za mu mai da kudin na jiya da muka dauko sai mu sake dauko wani. To shi kenan. Ko kuwa? Shikenan kai kuma Ali ka gana ka. Allah ya muku albarka. Amin. A ki je ki share min daki. uwar da shi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi. Wannan daga Allah ne. Ya jikin naka? To Allah ya baka lafiya. Allah ya sauke. Allah ya baka lafiya. Amma dai da sauki kake jin jikin ko? To Allah ya baka lafiya Halifa. Amin. Sannu. Sannu yara. Allah ya sa wake. Sannu. Yawwa. Yanzu ina da wata naira 1000. Bari in je in ɗauko ta. In je a ruwan alƙali. Ba zan rasa abin da zan siyo mana da ita ba. Ko? Amma zan fita ku kula da gida. Ku kula da yaron kun ga dai ba shi da lafiya. Ku kula da shi kar ku fita. Kar ku fita walida. Amira kar ku fita. Allah ya jin ɗauko. Amma da lafiya. To Allah ya Sannu yara. Sannu Allah ya sa. akan duniya
sallau. Wallahi na kwana. An tashi lafiya? Lafiya. Dau Larai. Ya kake? Wallahi alhamdulillah Larai. Wato abin da yasa na kirawo ka. Ina jin ki Larai. Magana ta gaskiya ni fa so nake ko ta halin yaya fa ne kuɗi. Na gaji da wannan zaman ni ya kai ne. Na gaji da wannan zaman haka. Dan Allah abin da na kirawo ka dama an sanar da kai shine so nake ka nema min sana'a. Wacce zan dan rinka yi dai ina dan samun dai 100 da kwabo haka. Sana'a kuma? Eh mana. To. Ina gaji da wannan zama na babu. Ke so ka gaya min me zan yi wace irin sana'a? Allah sarki Lare, ai wannan abu ne mai sauki. To. Akwai sana'ar waju. Yau. Sorry. Menene waju kuma? Waju. Menene waju? Baki san waju ba? A'a. To Lare a takaita da waju yake. Eh. Kar mu je da nisa. Mota trailer ake cika ta tab da bursaraye da akuya da tumakai. Ake a tafi hanyar Lagos. Wato sai ki hau kansa kwaya. Ki rike hannunki ɗaya nan a shiga kwana galab gab. Kin san irin wannan galab ɗin akuya ta kan kwanciya. Da kin ga za ta kwanta yake zaro ka. Kiga an samu nasara. Ta je da rai kenan. In yanka in dauki rai? Ha ba sallau kai ma ka san wannan ina zan iya wannan kuma ai in rike abun mota ma ne ina mace ba namiji ba ha ba sallau. Ai alquran uku ba zan iya ba. Ta wallahi ba zan. Ina mace. Abinda namiji yayi mace za ta yi. A'a banda wannan. Kuma in sa wuka in yanka in dauki rai ba zan iya ba. Neman man dai wata sana'a dai. To ki bani lokaci. To shikenan. Zan yi tunanin Allah. To shikenan. Zan saki dawa. To shikenan. Nagode sallau. Nagode Allah ya tsare. Uwar dashi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Uwar dashi. Me za mu sha dan abin da yaran suke samo mana musa a bakin wayan da ba sun bige su sun kwace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wato ya zame a rayuwar mu ne. Ya Allah na rikici akan duniya. Wannan daga Allah ne. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Abokina ina gajiya? Lafiya lau wallahi. Alhamdulillah ya garin ne. Alhamdulillah. Lala abokina ko wata mai soyayya a wurin anan. Na ga ban ganta ba lafiya kuwa? Okay, walida kenan? Okay, sunanta Walida? Walida. Sunanta walida. Okay. Me faru? Wallahi Allah matsala aka samu saboda na san muna da yan bata gari a layi. Wallahi su ne suka zo suka yi irin kwacen na haka. Ka ce kina har unguwannin suna shigowa ba ma iya unguwanmu ba. Kai sosai ma. So Allah ya kiyaye. Allah nan ne gidansu. Gidansu nan inda ake a wurin. Okay, nan ne gidansu? Okay, abokina nagode. Uwar dashi rikici ko kuma zamba daga Allah ne. Kai, zo mana. Ka shiga gidan na sabi, ka ce ana kiran Walida. Wannan daga Allah ne. Okay. Ka ce Shamsu ne. Okay, to na gode. Sai mana kana. Baran dan baka kaɗan ta alawa ko? Yawa kaɗan ta alawa ko? Na gode. Assalamu alaikum, kai ka aika a kira ni? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni ne? Lafiya kuwa? Lafiya kalau. Kawai na ga kwana biyu ne ba kya fitowa gurin suya, shine nace bara na tura a kira minki. Allah sarki, ai ya kwana biyu ba ni da lafiya ne shi yasa ba na fitowa, amma gobe insha Allah zan fito. Allah sarki, to ai ban sani ba shi yasa. Allah sarki. Ba damuwa. Sannan Allah ya baki lafiya. Umma bata san na fito ba, aiki nake mata shine na dan fito mu gaisa. Na gode. Sai an ji. Shi kenan, na gode.
rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Halifa. Ya gida? Alhamdulillah. Wai me yake faruwa ne sai fa mun kiran wayar da nake ba ta shiga. Walida wallahi ta fita tun ɗazu. Ina ta kiran wayar ta kashe. Ta bar wayar ne a gida, mama ce ta aike ta. Okay, ta fita kenan? Ina sauki. Dama akwai wata magana nake so yi da kai. A matsinka na Ina jin ka. Babban yayansu? Ina jin ka. Wai da Allah shin idan Walida ce wannan awarar da take yi a kullum tana samun kamar nawa? To, ka san da yanayin kasuwar da take. Gaskiya wataran tana samun 300, 400, wataran 500, wataran 600 ma suna samu. To, ka ce ana samun riba a wara kamar haka kenan. Wallahi Masha Allah. wallahi suna ɗan samu su. Masha Allah. To Shamsu idan ya zama da cewa a kullum ta Allah Walida za ta daina auren nan zan ɗauki naira 1000 in bata. 1000? Naira 1000. 1000 fa kace? Amma sai idan za ta daina yin wannan auren ni na fi so ta tsaya ta karatu har ta kammala sakandare ɗinta. Ta daina ma daga yau. Daga yau ta daina. Alhamdulillah. Na daɗin wannan magana. Kuma ka san da na so in samu ita mama da kaina mata magana amma ganin kai ne babba a gidan. To ai bari ka ji ko mama ba ta tana ji ma wannan maganar ta yadda ma daga nan ma mun yadda ma kawai ba matsala. Zan faɗa mata rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Wani da shi. Amira, na ce ko dai aikatan za mu nema mu dinga yi ne. Aikatan kuma a Rai ma kuwa. kada ya kasance gudun wata matsala kuma ya samu faɗa wata matsala fa yaya. Allah sarki in ba abinki ba, ai da wata matsalar ake maganin wata matsala. Amma ya kika gani? To shi kenan sai mu gwada. Allah dai ya ba mu. Ku yi ku gama wanke-wanken nan. Kun san ba mu da komai a cikin gidan nan sai garin tuwo na yau kadai. Sai ku naira 30. Kuma ko ice ba mu da shi a cikin gidan nan. Kai. Kin ga mai sauyi mu. Ga ruwa ma, to gwara ruwa ma ko kwaje ku ebo da kanku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin wannan lamari don isar annabi da alkur'ani. Kai. Oh Allah. Uwar dashi, uwar dashi, rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Amira. Kina ji Amira? Amira, na yi wani tunani. Kin san tunanin da na yi? To, alhamdulillahi, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala saboda idan wata hanyar ta toshe sai kaga wata hanyar ta buɗu. Amira, abin da na yi tunani a gidan nan, ke ce za ki zama mana fitilar gidan nan, domin babu inda Allah ya rage ki. Ke mace ce son kowa kin wanda ya rasa. Wallahi wallahi Amira, ko shugaban kasa ya aure ki na san zai yi alfahari da ke. Saboda haka sai na gano to ai duk wannan wahalar da muke ciki ma Allah na tuba ga hanya Allah ya bamu. Abin da zan gaya miki, kar ki kula fakarawo, me ya fakarawo, kai babu ni babu. Babu ruwanki da tsufansa, in dai yana da kuɗi Amira. Ko shugaban kasa ya aure ki na ransa da girman Allah Amira sai yayi alfahari, domin babu inda Allah ya rage ki.
bakin da Allah ya rage ki to ban yadda ki ka mana fakara a gidan nan ba da haka Allah zai taimake mu wannan matsalar tamu gaba ɗaya ta warware ni tun ji a can ma ni ban yi wannan tunanin ba sai yanzu Allah ya sako min wannan tunanin Amira Allah ya miki albarka Allah ya miki albarka Wai da shi rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Alifa shawarar da na yi kawai in baka jari ka je ka kama sana'a tunda wannan zaman ba yau ba gobe mu samu mu rika dan samun sawa a bakin salati kaga tunda yaran nan aka kwashe su aka kai su ƙauye da walida da Amira tunda yan daban nan suka firgita su suka komo suka gudu ƙauye san mu nan da gani sai kai dama su ne mata su za su rika dan samu da kirki yan samari in sun zo ana dan to yanzu ba cas ba as ka gani yanzu dole mu tashi mu nema kaga gashi wannan jari za ka yi ko ga ruwa kai ko fiye wata ne ma yawwa ka samu zungurariyar leda da abu ka je a yi fiye wata na abin da Allah ya bayar da ita ma sana'a ce mu samu mu rika dan sawa a bakin salati ka gani hakan za a yi to mama dama fiye wata zan fara amma ai mana addu'a Allah ya sa mu fara a sa'a to Allah ya ba da sa'a amin amin Allah ya taimaka Allah ya rufe asiri Allah ya ba da sa'a amin mama Allah ya taimaka na gode Allah ya rufe asiri na rikici akan duniya rudin ta ne mun kawalwalniya na rasa dama na shiga sarkakiya Rikici ko kuma zamba haka yake samu ko da shi wannan daga Allah ne. Wai da shi, wai da shi, la la la, wai da shi, gatanin, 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 wai da shi. Larai! Na'am? Zuwaira ce ba, ko ba Larai Suleiman ba ce? Ni ce. Zagayo, zagayo, zagayo. Wai da shi, rikici ko kuma zamba haka yake